ka kalli ilahu al-mustafa mahabubi bayan ka al-muqtari ban jiyo kuma wanda ya ganshi ba. Kadai ne ka kalli ilahu al-mustafa mahabubi bayan ka al-muqtari ban jiyo kuma wanda ya ganshi ba. Bismillah Allah kaliki sarki na mai yin yafiya, sarkin da ya kagi samaniya sannan kuma shi yayi duniya, yayyo Mahamudu abin yabo masu kairar anbiya. Ya rabu ka karar littafi in tsara yabo gun shugaba. Ya Allah ninka salatuka gun annabi mai dusan safa, karo shi kaninka rabbana gun manzon mu Mustafa. Adadin ya zarce adadin komai kai wa Mustafa, dan sarkin salatin mai gida Allah ka sami ta ci gaba. Kadai ne ka kalli ilahu al-mustafa mahabubi bayan ka al-muqtari ban jiyo kuma wanda ya ganshi ba. Salatin sami na ahali da sahabban mai kyanda da shi, wannan da ilahu yake ta so a taɓa su ya zam yayin fushi. A saka min Sadiq Umari Usman Ali a hada da shi, shine an gogon Faduma tsokar annabi shugaba. Labbaiki ummu abiha mabruka salamu alaiki, mardiya salamu alaiki, siya gani gabanki, roƙon da nake a gare ki ban sirrin ganki, kilamince mina atika don mutuncin annabi shugaba. Fardu barhama alkaulaki ban san makiyinka, begen da kai wa abin yabo yau gashi na begenka. Baba Sidi Karimullahi da'iman ina kaunarka, Baba Shehu Ustaz Sani har yau ni banga kamar ka ba. Assalamu alaika rasuluna buyan da ya bayyana Allah, assalamu alaika mushaffa'un shafi'un kai yake da kamala, assalamu alaika abin yabo hujjar Allah saifullah, assalamu alaika annabi sa'adul kaliki na gaban gaba. Kadai ne ka kalli ilahu al-mustafa mahabubi bayan ka al-muqtari ban jiyo kuma wanda ya ganshi ba. Tarihin Isra'i zambiya Allahu da kansa ya ambata, yayi umarni Jibrilu Mika'il da ku tabbata, da ku jejjera mala'iku da ma da hagu a tsaftata, dan zuwan manzo habibuna wannan da ba a yi kamar sa ba. Bayan an kera samaniya dan zuwan manzo abin yabo, Jibril ya sauko duniya gurin Mahamudu abin yabo, hannun sarki da buraka yana janta yana yabo, har zuwa kofar idansa annabi da manzo shugaba. Kwasawa gani da sallama Jibril shi ya aikata, assalamu alaika habibuna tabbatar dukkan halitta, wa alaika salamu Fadima ta amsa har ta ambata, me kake nufi ya ce mata innani uridi shugaba. Sai Fadimatu ta koma can gidanta ta samu shugaba, a kofa akwai jikin wani da ya razana ni ban san shi ba, yana da fuka-fukai biyu goshinsa an sa shugaba, sai mahaikinmu ya fito ya ga wane ne bata san shi ba. Kadai ne ka kalli ilahu al-mustafa mahabubi bayan ka al-muqtari ban jiyo kuma wanda ya ganshi ba. Da zuwansa ya ga Jibril ne babban dan aiken nan ne, sai ya tambaye shi ya ce da shi wahayi ne sauka gare ni, wa'adina ne ya kare ko babban lamari ya gare ni, kan su ka sanya tufafin ka. Jibril ya ce da shugaba
a wannan dare zaka gana da ilahun da baya bacci, a wannan dare zaka gana da ubangiji malici. Sai da ya ce na murna na ɗau mafi kyau da karanci, mafi kyawun tufata don yau zan gana da ba. Tafiya ta tafi rasuli ya ce sai kallo na ya dimauta, ga taurari rataye manzon ya ce mu fahimta, kafin kebutawar ido ne muka hauraye zuwa ta samanta. Jibril sai ya kwankwasa muka wuce can ciki can gaba. Tafiya ta ƙara nisawa suka shige ta biyu da ukunta, Jibril ya kasa isa gurin da ya girma sanin manazarta, ya wuce ya haura rafrafu madakatar dukkan manazarta. Ban ya aune ba a nan gurin sai kira daga Allah raba. Kai kaɗai ne ka kalli ilahu al-Mustafa Mahabubi, bayan ka al-Mukhtari ban jiya kuma wanda ya ganshi ba. Santo ka kara kusanta ya Ahmadu babban masoyi, zulman ne ga zuljudi faka na kabazin can buwayi. Ba manzo ko tafinta da ke tsakani na da ruwayi, sai na juya da in cire takalmin da yake aka fata. Tako ka taka lafiya ya masoyi na mai girma, takalman da ke a kafar ni a gani na suna da kima, da idanuwansa na goshi ya ga ilahuna mai girma, ya ba shi kamsu salawar dola bisa ko ba so ba. Mata ku yi mini afuwa nan gurin ne za na takaita, a ci gaban tabiyinta ne zan kawo ƙarashenta. Isa haske sunana mai rinjina ce ne kiyata, mai mallafi da lamuni ka kira ni Madina shugaba. Kai ne ka kalli ilahu al-Mustafa Mahabubi, bayan ka al-Mukhtari ban jiya kuma wanda ya ganshi ba. Bayan ka al-Mukhtari ban jiya kuma